tattali da ƙauna, mai san ka zuciya ɗaya har abada bai saka karana. Mai yaudara butulci ya ci amana ta so da ƙauna, ka kyautata wa mai san ka in ko ka ki za ka yi nadama wata rana. Amma inda tattali da ƙauna, mai san ka zuciya ɗaya har abada bai saka karana. Mai yaudara butulci ya ci amana ta so da ƙauna, ka kyautata wa mai san ka in ko ka ki za ka yi nadama wata rana. Amma inda tattali da ƙauna, mai san ka zuciya ɗaya har abada bai saka karana. Mai yaudara butulci ya ci amana ta so da ƙauna, ka kyautata wa mai san ka in ko ka ki za ka yi nadama wata rana. Amma inda tattali da ƙauna, mai san ka zuciya ɗaya har abada bai saka karana. Mai yaudara butulci ya ci amana ta so da ƙauna, ka kyautata wa mai san ka in ko ka ki za ka yi nadama wata rana. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.